da zuwa. Yawwa. Toka an sace mana waya ne. Yanzu zan duba muku ma wanda ya ɗauka. Wai yaya ne? Ni fa na ga Sama'ila da wan fayil. Ai ana ta nuna mun. Ana ta nuna mun ina gab da faɗa maka ne kai kuma ka faɗa. Da ba shi ne mai zanen baki ba? Kwarai. Da ɗan gashi haka juzuzu a kai? Kwarai. To ni ma haka ake nuna mun a wajen. Haka ake nuna mun. Kuma tare da shi muka uni. Da shi ka uni yau? Da shi na uni. Kuma ka gan shi yana kashe kuɗi, to kai maza ka garzaya ka je wajen shi ka anshi abinka. Yi maza ka je ka ansa. Yi maza ka je ka ansa. Haka yake nuna mun. Ya jama'a masu kallo, ku neme mu a shiri na gaba a cikin Joga Igadi TV. Kuma in kuna neman mu cikin channel ɗinmu, to ku danna mana subscribe, za ku iya samun mu a kowane lokaci.